Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo wanda update ne akan file name change appeal. Wannan name change appeal file sun kawo shi ne saboda mutane da yawa suke bukata. Wasu suna so su kara middle name, wasu kuma suna so su cire wani spelling daga sunansu, wasu kuma suna so su canja suna ɗin yanda alignment zaman sunan, misali first name to last name to first name. Haka shine bukatu yayi yawa ga jama'a, shi yasa suka cire wannan abun kafin KYC ɗin, saboda kar a zo kai KYC a yi rejecting wannan abun, shi yasa file suka cire. To ba tare da bata lokaci ba, abin da suka faɗa a nan dai, ka zo nan ka danna wannan abubuwa guda uku nan na menu. In ka danna shi sai ka zo wajen profile nan kasa, wajen da ka je ka yi verifying phone number ka a kasan nan profile nan, ka zo ka danna shi. Shi ma idan ya bude, gashi nan sun kawo wani update akan yadda za ka yi ka bude abin nan, ka yi musu appeal cewa kana so a canja maka sunanka ne. Amma duk wanda sunan shi daidai da Allah, jama'a sun yi kashedi cewa mutane kar su zo su danna wannan abun. Amma idan sunanka ka tabbatar cewa spelling ɗin akwai mistake, kuma kwana 15 da ake bayarwa na farkon ya wuce ka, misali ka bude file ya wuce wata ɗaya ko kwana 15, to ba zai ka canja home screen ba. Nan za ka zo, nan ɗin ma sun ba da wasu kwanaki ne saboda duk wanda bai samu ya yi ba, suna so mai shi ya samu ya shiga yayi da wuri-wuri. Amma sun ce sunan ba gaba ɗaya za a canja shi ba. Misali Muhammad ne, ka sa Muhammad sunanka, daga baya ka zo ka ce Musa Ibrahim, a'a wannan ba zai yiwu ba. Shine abin da suke magana. Ba tare da bata lokaci ba, ka zo ka danna nan see how, suka ce dubi yadda za a yi a canja. Misali ga zaman sunan nan, suka ce your name in English ga zaman shi, your usual name gashi nan. So gashi sun yi bayani akan cewa appeal will only accept a minor update to the current registered name. Abu kaɗan suke so ka canja daga cikin sunan nan. Misali ba mutum bane zai je ya sayar da account na shi na pi, sunan shi Muhammad, sai je ya sayar ma wani ko John ko wani abu, ko Emmanuel ko wani abu haka ya sayar, sai a zo a canja sunan a yi KYC da shi. A'a ba zai yiwu ba wallahi. Hakan suka ce ba zai ba, suka ce minor changes kawai za su yi accepting. So major changes that bear no resemble to the original name will be rejected. Idan sunanka misali Muhammad ne, Muhammad Musa ne misali, za ka je ka canja shi Ibrahim Adamu ko Adamu Ibrahim, ba zai yiwu ba. Balle ma ka je ka ce za ka canja shi John ko wani abu daban, a'a gaba da rejecting ne za su yi. Misali Muhammad ne mai O, ka je ka sa Muhammad da U, shine abin da suke magana a kai. Sai ka zo ka danna appeal change name nan, kaga sunan yadda ya zauna, shine za su baka daman canjawa yanzu. Da Allah jama'a ku yi maza ku canja sunanku. Duk wanda sunan shi ba daidai ba, ka zo ka canja first name mene, middle name mene, ka zo ka canja zaman sunan. Kaga wannan yanzu za mu canja mishi zaman sunan ne, saboda yanda sunan shi ya zauna a national ɗin ya yi appearing kamar yadda muke so. Misali Alhaji ne nan, sai a sa mai ɗin a tsakiya. Abban kan zaman shi kenan, Abba. Suka ce maiden name, a'a suka ba a nema ba maiden name ɗin nan. To enter middle or maiden name type here, sai ka danna save. Sai usual name gashi nan sun bayar, sai ka danna save. Shikenan, you can explain why you want to change your name. Sai ka gaya musu don me kana so ka canja sunan. I want to change my name to Bias misali,
Tobias my ID document. Shikenan kawai ka rubuta haka ma shikenan kawai. Dalilin da yasa kana so ka canja shi kenan. Say if your name does not exactly match data on your official identification document, you will not be able to claim your file. Suna magana ka tabbatar sunan da muka sa na nan yayi daidai da sunanka da national ID card naka. Idan ba su zama daidai ba, suka ce wallahi ba za ka samu file naka ba. Ka tabbatar cewa sun ce I will lose all of my file if my name is wrong. Sunan in ba daidai ba gaba ɗaya file na zai zama babu. Ka yarda? Na yarda. Sannan sai ka zo ka danna nan submit. Wannan kawai report ɗin kaɗan ɗin nan da kuka gani idan kuka yi shi ma shikenan. Abin ma ya zama da sauki, sai ka zo ka danna nan submit shikenan. In ka danna submit, yawwa kaga sun faɗa you have successfully submitted name update appeal and your appeal is under review. Za su duba, idan sun gama sai su baka bayanai akan da za a yi. Jama'a ba tare da bata lokaci ba nan zan tsaya. Duk wanda ya san sunan shi ba daidai ba ya shiga ya canja ya gyara. So Allah ya taimaka. Thank you.